Ina in tambaye ka. Na bai na ji ba. Me ya ɗariƙar baban Shehu Tijjani? Wace ɗariƙa ya yi? Musulunci. To ni ma ita kawai nake yi. To musulunci shi ma Shehu Tijjani ko musulunci ne yake yi. Ɗariƙa wani A Shehu Tijjani bayan musulunci ya yi Tijjaniya. Tijjaniya shi kuma mahaifinsa bai yi ba. Afuwa malam. Tijjaniya kafirci ce. A'a, ni ban ce kafirci ba ce, amma dai ba ita ce baban Shehu Tijjani bai yi ta ba. Shehu Tijjani abinda baban sai ke musulunci. Shi ma Shehu Tijjani da babansa ya bar shi a duniya ba da ɗan ɗariƙa ya bar shi ba. Bai kuma ɗora shi akan ɗariƙa ba. Abin da yasa na kawo wannan kuma wannan abin yana nan a cikin littafin Tijjaniya gashi Jawahirul Ma'ani mun karanta. Ina so wani ɗan ɗariƙa ya fito ya ce min wannan tarihin ƙarya ne ni na ƙirƙira ko ba haka ba ne. To sannan ni abin da nake so ka gane a wannan darasin nawa akwai da yawa daga cikin ƴan ɗariƙu da suke aibata wa ƴan izala saboda wasu su ce ai iyayenku ma sun yi ɗariƙa. To shi Shehu Tijjanin kansa iyayensa shi kuma ba su yi ɗariƙa ba. In tsayawa akan abin da iyayenka suke a kai shi ne daidai. To shi ma Shehu Tijjani da bai yi ɗariƙar Tijjaniya ba domin shi ma babansa ba ɗariƙar Tijjaniya ya rasu ba bai ma yi ta ba bai ma san ta ba. Kwatankwacin misali na cewa Imam Malik mahaifinsa shi ma bai bi wani hadisi bai tani ta mai kafirci zai Tijjaniya. A'a ni ba ka sauka daga tambaya ta baban Shehu Tijjani yayi Tijjaniya. Aha to bai yi ba musulunci bai yi ba musulunci. Bai yi Tijjaniya ba. Yawwa. To ni yanzu idan na ƙi yin Tijjaniya na yi laifi? Na'am. Ni yanzu da bana Tijjaniya na yi laifi? Ba ka yi laifi ba. Ban ce ka yi laifi ba amma kuma ina yin ta tunda ba ka barki ba ni laifi. Idan mutum idan tsaya ka to sannan tambaya ta biyu ta ƙarshe akan ta za mu tsaya. To ni ma wannan magana dan Allah ɗaya malam amma tambaya ɗaya. Ni zan baka dama bari ni makatawa zan baka dama ka yi amma ni daga wannan na gama ne insha Allah. A musamman idan Allah malam. Bari a yi maka na karshe mana ka bari in yi makatawa sai kai taka shikenan. To ina ji. Ka san da yawa daga cikin 'yan ɗariƙu da suke aibata wa 'yan izala cewa ai iyayenku 'yan ɗariƙa ne, ka san da wannan? Tabbas na san da wannan. To in haka ne shi Shehu Tijjani shi babansa ma ba ɗan ɗariƙa ba ne. Shi ma aibi ne? Masha Allah. Ina jin ka. Ka gama tambaye ko amsa zan baka yanzu. Yanzu Shehu Tijjani babansa ba ɗan ɗariƙa ba ne, ka yadda da wannan? Na yadda ba ɗan ɗariƙa ba ne, na yadda. Ka yadda? Na yadda. To aibi ne da shi baban bai yi ɗariƙa ba amma ɗan ya yi ɗariƙa shi baban yanzu yana da aibi kenan? Bai da aibi. To shi kenan yi tambayar ka an gama.